Assalamu alaikum, malam Allah zan ɗebo ruwa. To ba sai ka bi layi ba? Dan kaɗan zan ɗiba wanka zan yi ko ba ruwa. Ko wanki za ka yi wallahi ba za ka ɗiba ba sai ka bi layi. Shikenan. Ko kuskura bakin ka za ka yi a nan wajen zarwara. Ya fi maka sauki dai. Malam da Allah zan dan yi ruwa. Sai ka sa layi aiko. Malam da alwala ne ku kawai. Sai ka yi taimama idan sauri kake ka bi layi ni ma layi na bi. Ga wani can ma sai layin yake jira. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ka ga mutane nan ba shi da mutunci. A wannan mutumin ba shi da ke haka yake bakan gizo ke. Alwala fa kawai zan yi. Ai duk sai ya kwace ruwan nan. Bakan gizo kenan wannan da kake. Dan ban ibu ne wanka Allah. Iyayen ku su ne sabon yin. Saboda Saboda su mutunci ka. Don ka ba ko san yi ba fa. Wannan da zaka diba ba zaka diba ba. To kuma sai ka da kenan Kun haka. waɗannan zane su kai. Ai wannan ba yi bane. Ko don ka da zan yi ba ya ka kawo mun duka. Ai ba yi Kabin rashin kunya ni ma na taba iskancin nan da. A ni ba da duka bane ba abin da kai ne ba. La ilaha illa huwa sai nuna maka shi. Na wankan ma sai a ce mutum sai ya bada wannan ba yi bane. Ka jiyo kuma Wannan duk ba yi bane ba harka bace ba wallahi. na marasa mutunci. Wai kuma ana kuɗi ba yi? Wala kana gani ka san daman wannan yan wale to. Wannan bariki ne. Ruwan banza ne tun je yake ɗiban ruwan nan ya iya ba. Wai ba shi bane bakan gizo? Kar ka sake ce mun bakan gizo. Mu ba za mu fasa cewa bakan gizo. Kar ka sake ce mun bakan gizo. Ni sa'an iyayen ku ne ba ku ne sa'annin yi na ba wallahi. An baka sani ba har waka muka mama. Allah ya tsira wanda ya fasa mun waka nan. Bakangizo mai tsotse ruwa. Bakangizo mai tsotse ruwa. Bakangizo mai tsotse ruwa. Bakangizo mai tsotse ruwa. Tuwon dawa ba zai ci ba, tuwon gero ba zai ci ba shi kuma mugun sai kwashe ruwa. Mai tsotse ruwa. Ganyen bishiya ba zai ci ba, 'ya'yan bishiyar ba zai ci ba shi kuma ardan sai zuke ruwa. Bakangizo mai tsotse ruwa. Ka duba wuta ba zai ci ba, ka duba ƙasa ba zai ci ba shi kuma mugun sai ɗebe ruwa. Wani likimo ana borin shanye ruwa. Bakangizo mai tsotse ruwa. A ilela a ɗauko kokara, maza da do ɗauko kokara, ba da zan kashe mai zuke ruwa. Bakangizo mai tsotse ruwa. Ta da duma a ɗauko kokara, rishafe ku ɗauko kokara.